matar aboki, matar aboki, matar aboki. Wata rayuwa ce mai duhu a cikinta, wata damuwa ce ta sanyo an ɗimauta. Matar aboki ta sanya damuwa, matar aboki ta sanya ɗimuwa. Matar aboki ta haifar da fitina, matar aboki, matar aboki, matar aboki. A rayuwar nan idan kika duba kowa fa kan sai sani, kowa gidan sai sani. Yanzu kin ga yadda muke zaunan nan, kamata yi a ce kullum mu dinga zama lafiya haka. Amma ni wannan kace na ce din ba daɗi yake mun ba. Kin san yadda muka riga muka bullo auren nan, muna aure ne ba wai muna zaman daduro ba. To ai kamata yi a ce duk abin da zamu mu dinga gina shi a turbar aure. Kin gani yanzu yadda muke zaunan nan bai fi miki ba. To ai maka irin takarar Hausawa, idan bera da sata to da dawa ma da waranta. Mun jaye ya kamata ka sa, duk zaka ce ma haɗin gyara ba wai in gyara ne kadai ba. To shikenan. Ni dai wannan ba wani abu ne nake so mu mun karin magana ko a jihun magana ba. Ni dai kawai dama dai nasiha nake miki a matsayin ki na matata, ya kamata a ce duk wani abubuwan an samu an dan sassauta su da Allah. Saboda kin ga gidan Ahmad din nan yadda suke zaune zaman lafiya abokin nan na wallahi abin kudin sha'awa. Kuma ni ma haka nake fatan gidana ya kasance. Yanzu kin ga har party ma suka shirya na anniversary da su wallahi. A party ma za su yi kenan. Kwarai ku aikin sun suna son junan su ai. Hey. Mu ma da ka riga ka mai da zamantakewa auratayya ta mu ba soyayya ba. Wallahi bari in shaida maka ka riga ka rasa wannan damar. Dan ta riga ta wuce ka har abada kuma wallahi. Wannan zancen ai ba yau na fara jin sa ba. Na sha jin shi a kunne na, ni har na haddace shi. Ni duk ba wannan ba. Kawai ni da yanzu addu'a nake Allah ya shirya duk wannan abin da yake mu zama mun koma daidai da Allah. Duk wannan abubuwan a daina su. Wannan kuma matsalar ka ce. Aikin bar in tusa. To me kuma na haka yanzu ke zaki tafi ɗakin kuma ki kwanta kuma amma ba ki bari mu tafi tare ba sai ka ce ba ma'aurata ba. Kai wallahi wa inna ilaihi. Wato ke dai kubura ba za a taba abin arziki da ke ba wallahi. Ana zaune ana dan abin nan amma kin tashi kin tafi. Ido za ya bude hawaye kukulle, daɗi za ya zo zamantakewa ta aure. Har yanzu kin ga mutanen nan ba su ƙaraso. Wallahi kam, amma na san duk inda suke suna hanya. Haka ne, ko kuma ana can akan hanya ana sa in saba? Wallahi kam. Yanzu ke magana. Kai. Barka da sauka. Hai, alhamdulillah. Madanga uga. Alhamdulillah ba gaskiya lafiya kalau. Ahmad ina yini? Lafiya na hajiya kuma. Ina taya kuma na. Amuna lafiya? Lafiya kalau ya gida. Wallahi lafiya lan. Ya mutumin lafiya dai ko? Gashi nan kamar yanda yake. Salma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salma. Masha Allah. Na taya kuma na. Na godiya. Congratulations again. Ni sai naga ma sai shike suke kamar sabon aure. Ba dole shi ba. Ai sun shirya ne ai. Ki sake ga abun yayi To masha Allah. Kuka da hada tsokana haka. To ai gaskiya ce kin ga inda kuka kuwa. Gaskiya ne, muna muku barka da zuwa. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya yau rana ce ta farin ciki wacce ba za mu taɓa manta da ita ba, ni da matata abokkaunata. Rana ce ta tarihi wanda har mu ƙare rayuwar ba za mu taɓa manta da wannan ranar ba, sai dai mu ce alhamdulillah. To, ga lemo ku sha. Oh, ashe fa kullu shi rabu za a yi ko? Sana'ar take za a yi. Bismillah. Tayyib. To, waje ne. Mijina abin alfahari. Yau zan nuna wa duniya irin son da nake wa mijina. Matar aboki. Shi ɗinin da kuke gani? Shi ne dai komai nawa. Farin ciki na, kuma baƙin ciki na. Hawaye na, sannan murmushi na. Lafiyata,
haka aka san haka, damuwata da kuma fara'ata. Ƙauna, ka riƙe ni amana, ka mutunta ni, ka mutunta duk wanda yake tare da ni. Ta yaya zan juya maka baya? Ta yaya zan butulce maka? Ba zan iya ba. Idan na aikata haka, duniya za ta zage ni, za ta la'ance ni, za ta la'anci aniyata, sannan kuma ta tsine mu. Karki damu. Hannun daman kenan a tare da ke a koda yaushe. Haka zalika zan tabbatar miki da irin san da nake miki, duk da kin zarga da kin san haka. Ya dai? Wallahi cikina ne yake murɗawa. Ciki kuma? Me kika ci? Yayyo Allah. Ka san da yake ai an gani. Ina nufin ciki ne da ni. Ciki ne da ni. Alhamdulillah. Dakta Ahmad. Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi. Tahir, ya za ka ƙaryata ta? Kinga, wannan ni na san wace ce ta. Ni na kowa sanin halinta. Na san me a ƙarƙashin zuciyarta babu kamayin banda shari. Idan ke kin manta, ni ban manta ba. Kin manta da cewa kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne. Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewa wai kina ɗauke da juna biyu. Ya kike wallahi. Ni kace ƙaryatawa Tahir? Kai ne nan makaryaci. Makaryaci kawai, mahaici, mayaudari. Munaf kawai kai. Zahir Spices Time wannan an yi shi ne saboda cire ƙarami. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani kamshi da nake ji mai daɗi? Tun ma ba a kawo abincin ba kenan. Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙarshen ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abincin. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincinku yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku. Bismillahirrahmanirrahim. Ke? Me kike nufi da ɗauko ruwan da bamu san daga ina ya fito ba ki zo ki watsa mana a gida? Har da wani bismillah munafarci kamar kin ga wata shedaniya? Ke wasila gurin ki maka zo. Haba Isa, baka ganin ina tare da bako. Wai me haɗin ki da waɗannan mutanen? Ni ko nake haɗi da ita saboda gidan da suke ciki ma a ƙarƙashin iko na yake. Kuma haga nan wata bada kalace wadda ba za ka iya kashe wutar ba. Ko kuɗi kuke binta ko da wata matsala ce a shirye nake da biya wannan kuɗin. Kaga wannan harƙallar bata shafe ka ba, kawai ka bamu ita minti biyu yanzu za mu gama mu dawo ma. Farar leda sabon salo. Ni zan fita. Idan kika gama abinci ki zuba min a cikin babban filas. Da yawa za ki zuba min ba kaɗan ba saboda zan yi ba. Sai dai ki jira ran da Alhaji ya sama miki yar aiki ko ya ka miki kuku. Su za ki gaya wannan sakon. Sadiya ni kike gaya haka? Ko ba komai ina gaba da ki saboda na girme ki a cikin. Ke ba kowa bace ba kishiya ce.
kishiya kuma ba wata ababa ce ba. Wallahi zuciyata ne ma take ta buga. Farar leda sabon salo. To amma abin tambaya anan, yaushe soyayya ta dawo haka a wajenki? Ban gane ba, dama na taɓa daina son ka. Ai ba ma daina sona ba, har rayuwa ta kin taɓa nema. Kai, ruwa magana nake maka ka zubo mana. Ya isa ya isa. Farar leda sabon salo. Me kika shiga me kika je a cikin bangare na? Kai maka tsara mai cikin dufa to lalle za mu tashi a tuta babu. Wai kai wani irin kidahumi ne kai? Da me ka karya ne kai yau? To kunga ku dakata. In rigima ce ta taho ni nan zan kare ku. Farar leda sabon salo. Na sa naira miliyan 5. Ye? Na ce ga duk wanda ya ga moni wakili zan ba shi naira miliyan 5. To lalle Alhaji ka ta da zaune tsaye. Abin nema ya samu matar farke ta haifi jari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zancen banza zancen gobe. A'a, kamar ya. Dama din ne aka zo da shi nan naira miliyan 5 akan duk wanda ya nemo wannan yarinyar. Ke dai da ganin ki Allah ya yi munafaka. Algunguma mai kama da zunubi. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar fara janyo wannan abin. Bakin da ya haɗi a tokohi zai amai. Kamfanin Intishar Multimedia bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2025 da muka yi ban kwana da ita sun sake dawo a shekarar 2026 da wani shiri na barkwanci wanda suka saba kamo farar leda sabon salo. Gaskiya kishiyar ki bata da imani. Tabbas bani da imani kuma bani da tausayi. To bari ki ji. Idan baki dau kafafuwan ki kika bar gidan nan ba sai na miki dan gura uban duka. Bani da mutunci wallahi baki san halina bane ba. Dan halakka fasa. Fankan ba ta kilishi ba in gaya miki ba abinda zaki iya dauka a jikina. Bari mar hajiya ya haka. Ke yaya zaki shigo min hakki da ki kama mun fada da mata? Ai diki hajiya a cikin gidan nan. Gware ki dauko mutane ki ta duka. A wannan karan ya zo da sabon salo barkwanci, rikici, turka da kuma neman suna. Farar leda sabon salo. Za a je a kai tsoho asibiti ne. Kenan kana nufin ka san ma me yake faruwa? To wallahi ka sani. Duk abin da ya samu mahaifina wallahi sai na gurfanar da kai a gaban alƙali. Farar leda sabon salo. Mashirin shirin Umar Butkot wanda ya bada umarni Rabi Zakin. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel mai suna Zamani TV 24. Nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku sai kuma maimaicin shirin zai rika zo muku ne a tagwayen tashoshi guda biyu Algaita TV da kuma Tumbingiwa TV misalin karfe 9 na dare a duk ranar Laraba. Farar leda sabon salo. A gaskiya ban ji daɗin abin da kike ko kaɗan. Raina ya mutu kan baki da inji wannan abin da kike. Me yasa ke duk maganar da za a gaya miki ba za ki ɗauka ba? Wa anti, to ni me kuke so in masa ne? Na ba sa haƙuri, na lallaɓa sa, amma kullum sai kumburi yake sai ka ce mai shan koko. To, ni gaskiya na ma gaji da zaman gidan nan. Kin gaji? To kin gaji da me? Wannan gidan. Da zaman gidansa? A tunaninki kina tunani akwai wani gidan da zaki samu fiye da wannan? Inda kike hangowa ma kike tunani idan kika fita zaki je wallahi idan kika je wahala zaki sha. To shawara shine ki nutsu, ki san ma me kike yi. Kuma wallahi baki isa ki ban bakin ciki ba. Zaman gidan nan kamar kin gama zama. Ke yanzu ni ba zan tafi ba ma. Wallahi ba tashiwa zan yi tafi ba zan zauna a nan daram. Alhajin ya dawo ya same ni. Na san idan ya dawo ya same ni yana ganin mutunci na idan na mishi magana zai ce. Haka kawai kina neman ki mana tariyar baya? Ai baki isa ba wallahi. Baki isa ba wallahi. Ke dan Allah shiga ciki ki je ki dan samu mun abin da zan dan sa a ciki na. Ke baya cin abincin ko na ni ban yi girki ba. Naji baya ci ni zan ci. Shiga ki girka min nawa ni zan ci. Ba da sa falo ba, ki zauna a falo kafin in gama. Banni a nan. Je kiki yo girkin ki kawo min ni yau iskan Allah da Annabi nake so in sha ba ta AC ba. Je kiki kawo min. Maganan da za a gaya mata ba za ta ji ba sai bakin ciki take wa mutane to ni baki isa ki mun bakin ciki ba wallahi. Ha. Wannan harkokin da yake na dan samu a wajen Alhaji yake dan dora ni akan hanya ta gani mata baran mun da shi. Kin isa wa yake? Matar aboki ta sanya damuwa. Idan wannan shine sakamakon aure da ke, to yau zan kawo ƙarshen zama na da ke. Dakata Ahmad, Kubra, na sake ki saki daya.
sake ni? Tahir ka sake ni? Na sake ki. Haba Tahir. Wannan wani irin danyen aiki ka aikata a wannan gudu? Bai dace ba gaskiya. Kaga Ahmad, wannan yarinyar ba zan ci gaba da zama da ita ba. Dan haka kawai ni na haƙura na rabu da ita. Mara tarbiya kawai. Ni ma na gaji da kai Tahir. Ni ma ba zan iya ƙara zamantakewa auratayya da kai ba Tahir, saboda babu abin da na tsinta a cikin auren ka banda bakin ciki da takaici da ka kunsa min. Wanne daɗi na ji a tarayya ta da kai Tahir? Wanne daɗi na ji? Ka cuce ni. Ka cuce ni Tahir. Wallahi tar da hari irin naka. Gidana ne ba za ta koma. A'a, wannan kuma ƙarya kake wallahi. Duk taurin kanka dole ka bata ta yi idda a gidanka, kamar yadda addinin musulunci tare da mana. Kaga Ahmad, wannan yarinyar ba dai a gidana ba. Tun da na riga na rabu da ita, to ba ni babu ita har abada. Wallahi, ka ji na rantse maka, ba za ta sake zama a gidana ba har abada. Ba za a yi haka ba, Tahir. Na nawa kuma, aikin gama ya riga ya gama. Ai ko baka faɗa ba. Ni kaina na gaji da zama da kai, kuma ba zan ƙara kasancewa a cikin ƙarƙashin inuwarka ba. Ka cuce ni, ka cuce rayuwata, ka da samun ciwon da ba zai taɓa gogewa ba a cikin rayuwata Tahir. Sai da ka san bani da gata, sai da ka san kai ne kaɗai madogarata, sannan za ka sake ni a cikin mutane. Ka cuce ni, Allah ya isa wallahi, kuma wallahi ka jira sakayyar Ubangiji. Allah yana nan a madakata, kuma sai ya mana shari'a da ni da kai. Daga baya kenan. Kuma ki sani, ki je ki tattara kayanki, zan aje miki a tsakar gida ki kwashe kayanki. A'a, wannan kuma ƙarya ne wallahi. Matar aboki. Kai. Matar aboki. Ayya ba zan yi haka ba. Ka kowa sanin yarinyar nan ta ishe ni, abubuwan da ke mun ya ishe ni wallahi. Na san duk wannan abubuwan da suke faruwa, amma me yasa ba za ka ƙara hakuri ba? Ka ƙara ba ta dama a karo na ƙarshe, za ta gyara shi ba ta hira. Wani irin hakuri zan yi? Wace irin dama zan bata? Wace irin dama ce ban ba yarinyar nan ba? Ni fa duk abin da zan mata na riga na mata. Na sani, na ji. Amma dai ka fi kowa sanin cewa Kubura ba ta da kowa a garin nan ko? Asali ma danginta karakatab ba a nan garin suke ba. Ina kake so ta je? Kuma sannan kar ka manta yarinyar nan tana ɗauke da cikinka. Idan ta tashi ta tafi inda take ganin ya mata, amma ni dai gidana ba za ta zo ba, dan ni na riga na rabu da ita. Ciki kuma idan ma da gaske ne, idan ta haife shi ta rike ba na so. Na abu ne wanda ba zai yi ba. Ya ma riga da yayi. Wai me kake nufi ne dan Allah? Kaga dan Allah ka rabu da ni da maganar yarinyar nan. Gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba wallahi. Yanzu a ce a gidana sannan kuma ka saki matarka? Ba ku da laifi ba, Ahmad. Ni ba ku da laifi a cikin wannan abu. Kun iya yau. Haba Tahir, kai ma ka san dole na damu wallahi. Kaga ina maka fatan alkhairi. Ni zan wuce. Yanzu a ce a matsayin ka na amini na, shikenan ban isa in baka shawara ka dauka ba kenan Tahir. Wannan rayuwa za ta fi a haka kuwa? Ka isa mana Ahmad. Kuma ka bani shawarar nan ba ɗaya ba bi ba. Amma wannan karan ba zai yi ba. Ba zan yi amfani da wannan shawarar taka ba. Me daki ba shi sai inda yake masa yi. Matar aboki. Kubura, don Allah ki daina wannan kuka. Dole na yi kuka, Salma. Salma dole na yi kuka. Saboda Tahir ya tozarta ni, Salma. Salma ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da wasu dangi a kusa. Salma ina ne inda zan je na samu na raba na zauna. Babban bakin ciki na Salma. Kashi ina dauke da ciki a jikina. Sannan kuma ga sakin aure. Ba wai sakin auren nan ne san me yake bata min rai ko kuma yake daga min hankali ba Salma. Ba ce tozarcin da Tahir yayi min a cikin mutane. Bai tashi saki na ba sai a cikin mutane. Wallahi. Wallahi Tahir
Tir da hali irin na Tahir wallahi tir. Kubra, ko babu komai ke da Tahir. Kun yi zaman aure da shi, kuma ga cikin ɗansa a jikinki. Ki ba shi girmansa, ki bar shi da Allah. Allah baya zalunci. Na gode Salma. Ko babu komai, wayannan kalaman naki sun sanyaya min zuciyata. Ciwon ƴa mace, ai na ƴa mace ne. Haka ne. Alaikum salam. Auna ya ake ciki? Wallahi babu daɗi gauna. Tunda nake da tare ban taɓa ganin shi a cikin hali mara daɗi irin wannan ba. Gaba ɗaya birkice, ya koma min kaman ba shi ba. Daman ka riga da ka sani Ahmad Tahir yana da taurin kai. Allah sarki ya cuce ta. Gaskiya ne, amma dai ta yi haƙuri. Babu yadda ban yi da shi ba akan ya janye ƙudurinsa ko kuma ya fuskanci abin da nake nufi. Amma ya ƙi amincewa. Kinga, wani wani na zan shiga ciki. Kubra ki yi haƙuri. In Allah yadda Allah ba zai tozarta ki ba. Insha Allah Salma, Allah ba zai wofintar da ni ba. Saboda daman Tahir ba shi da buri kamar ya ga ya tozarta na a rayuwarsa. In Allah ya yarda burinsa ba zai cika ba. Kuma Allah ya sa wannan rabuwar auren ta shine mafi alkhairi. In Allah ya ma shine mafi alkhairin. Bari in je ciki, in ga ya za mu yi da shi. Na gode Salma da karamci. Matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Wata rayuwa ce mai duhu a cikinta, wata damuwa ce. Me kira kike bai dauka ba har yanzu? Wallahi anti har yanzu yana ta ringin amma bai daga ba. Dan Allah ki kare kiransa. Kira shi wallahi lokaci na tafiya. Ni na har na gaji wallahi. Kira shi. Ta sanya ɗimowa, matar aboki, ta haifar da fitina a matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Idanuwa sun makance, kunnuwa na ga sun kurumce. Shar ya kase ba ɗagawa. Kin gani ko? Ai na gaya miki. Ina wayar tawa ne, ni bari in kira shi in gani. An miki magana ba kya ji. Kin gani? Nawa ma bai daga ba. Wataƙila wani abun ne ya rike shi. Amma ji na kin ce akan cewa yana dawowa gida da wuri. Da ya tashi aiki ba ya tsayawa ko ina yake dawowa gida. Amma gashi yanzu ya kai ba disan bai dawo ba. Saboda kin bata mishi rai. Anti sai ku dinga magana kamar da son raina ni ma abun ya faru. Ba son ranki bane, son raina ne. Ai kin san ni na sa ki kika shigo gidan. To dan Allah dan Annabi ki kula. Ina gaya miki, kullum fa fama da ke kenan fa da nake yi. Ba na so ki ringa yi mana haka. Na roke ki dan Allah idan ya dawo, ki nutsu ki mishi magana ta nutsuwa. In dare ki zaunar da shi, ki fahimtar da shi. Ki ba shi hakuri. Haba dan Allah, ki zama mace mana. Wannan dan ki sai ne irin tamu ta mata, ba sa ki mishi ba. Me haka? Ki shawo kan shi, ki mishi magana yadda zai yi ya sauko daga inda ya hau. Ba na jin daɗin da kike mun haka. Kuma in ya zo don Allah na ji labari. Na ji labari mai daɗi in kuka zo kuka gama da ke da shi ɗin kira ni a waya ki sanar min. In tabbatar komai ya zama normal. Kin ji? To. Don Allah ki daina min haka. Ba na jin daɗi. Haba, zan tashi in tafi. Ina da abin da zan je
Na ga lokaci na tafiya ba zan iya zaman jiransa ba. In ya dawo dai ki san yadda za ki. Mutum ma ni na koshi da shi. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai mijina. Ki ma amincin Allah ya tabbata a gare ki ya Matar Sada. Ya na ganka cikin damuwa. Me ya faru? Allah ya sa dai ba ni ne maka laifi ba. A'a, baki min laifin komai ba. Asali ma baki taɓa min laifi ba tun da nake da ke. Kuma ina so daga yanzu ki sa a ranki idan ma kin min wani laifi na yafe miki. To me yasa ka cikin damuwa? Wallahi wannan al'amarin ne da ya faru. Kwata-kwata bai min daɗi ba. A ce mutuwar auren abokina kuma a cikin gidana. Wallahi ƙauna na yi da na sanin gayyatar Tahir da iyalinsa cikin gidan nan. Da na san haka zai faru. Kwata-kwata da ba zan gayyace su ba. Ka daina damun kanka akan wannan abin da ya faru. Saboda kaddara ne Allah ya rubuta dole sai ya faru. Baka da laifi a cikin wannan abu. Haka ne. Yauwa dama zuwa ne mu yi magana akan al'amarin da ya faru yau. Ina sauraron ki. Ina so mu taimaka wa Kubra. Mu zauna da ita. Wallahi tausayi take bani. Har ta gama iddata ta samu mijinta sai ta aurenta. What? A'a, kauna Luke. Wannan ai abu ne wanda ba zai yi ba gaskiya. Ni dai ina tunanin zai yi. Haba masoyi, tun da nake da kai ban taɓa neman alfarma ba kamun ba. Don Allah ka mun wannan, wallahi tausayi Kubra take bani. Kin gane ki ba za ki gane ba ne. Gaskiyar magana wannan abin kwata-kwata ba abu ne wanda zai yi ba, ki ma daina wannan magana gaskiya. Masoyi, kai kake umarta ta da in taimaki wasu in dai har bai fi ƙarfi na ba. Na san ma wannan insha Allah zai yi. To shikenan. Tunda kin ce haka, amma ni ina gudun abin da zai zo ne gaskiya. Yawa masoyi, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ya ƙara wadata, ya tsare min gabanka da bayanka. Amin ya rabbi. Bari in je in sanar mata maganar da muka yi. To shikenan. Salma kenan. Sarkin kirki. Allah ya miki albarka. Zahir Spices Time wannan an yi shi ne saboda cire ƙarami. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani kamshi da nake ji mai daɗi? Tun ma ba a kawo abincin ba kenan. Oki, wai dama ban ji kaɗai na ji ƙarshen ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Kwarai kuwa, bari ma a kawo abinci. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincin ki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku. ce mai duhu a cikinta, wata damuwa ce ta sanyo an ɗimauta. Matar aboki
ta sanya damuwa, matar aboki ta sanya ɗimuwa, matar aboki ta haifar da fitina, matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Idanuwa sun makance, kunnuwa na ga sun kurumce, baki ya ga zabbatance, wurin ki matar aboki. Soyayya aidan Allah, tarbiyya a yau jimilla, kar da ki sa masoyi kwalla domin faduwar zuciya. Matar aboki